danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. DJ dan Allah ki zo. Dan Allah ki zo anti DJ. Ki zo. Da maman mu ana ce ni in zo? Zai yiwu? Anti DJ. Zo. Anti DJ. Yi mana fatan alheri. To jama'a assalamu alaikum mutanen Maiduguri. Yau rana ce mai matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu. Diyarku mu kuma ƴar uwanmu abokiyar sana'ar mu Allah ya kawo aurenta. Kuma gashi kusan kaman industry ɗin ta Kano ta taso gaba ɗayanta ta taho garin Maiduguri. Muna mata fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ya zaunar da ita lafiya a gidan mijinta. Yadda ko Beats Upton Record. Zance da kalaman soyayya amarya, ga angon kina murmushi don auren so ku kayyo masoya. Ki zance da kalaman soyayya amarya, ga angon kina murmushi don auren so ku kayyo masoya. Zan fara yin wakar ango amarya, ke bi kar kasara a wakar aure ban na sanya, ba da daban basira in kara don gaba ta fi baya. Yau aure aka yi na soyayya auren masoya, an hotun da mun gane kai ne dan gatan amarya, in kuma ta yi juyi a murhu ne gatan tukunya. To amarya sai ku zauna na ce miki babu batun amarya, auren so kuka yi da juna sai ku rike amana masoya. Ki zance da kalaman soyayya amarya, ga angon kina murmushi don auren so ku kayyo masoya. Zance ango sai kai zance, yarri zaman lafiya za ku yi ango amarya, tunda yanzu amarya ta gane tarbiyya za ta ta zariya. Ra'ayin ango a koyaushe ai shi ne ra'ayin amarya, ba bambanci idan akushi ya lodi da kwarya. Sai ka sha ka ango don kai dace da amarya, don ko a gidansu shaida ake mata ta sani masu karya. Lamarin aure da daɗi idan murhu ya dau tukunya, ke bi waƙar auren ku nake rawar gaba aita ba, don ga ango nan ga amarya. Ki zance da kalaman soyayya amarya, ga angon kina murmushi don auren so ku kayyo masoya. To amarya lallai ki buɗe kunne don ki ji sakonki, da buri ya cika kin yi aure zaki cikin ɗaki. Kin bar ɗakin ummanki a yau zaki kwana cikin ɗaki, angon da kike ta fata a baki to yau shi ne naki. Ki rufe sirri na angon ki shi ma za ya rufe naki, ki rike dangi na angon ki domin sun zamto naki. Ki biyayyar aure amarya tabbas zaki mamaki, masu yin cece ku ce so suke suna kasa auren ki, ni na ce rufe kunnen ki. Ki zance da kalaman soyayya amarya, ga angon kina murmushi don auren so ku kayyo masoya. Ku taho wata ya su farin ciki sun rungumi juna, ango da amarya soyayya ta yi muku rana. Ku rike juna da amana kar kalma ta yi kuna, inda babu kamar ku wannan karnin ni dai a ganina. Ku kwantar da hankali aure shi ne sirrin ku na juna, domin masaki a jikinsa ake samun su sakaina. Kebi na yi waƙar auren ku ya kwanta hankalina, kun zam ango da amarya. Ki zance da kalaman soyayya amarya, ga angon kina murmushi don auren so ku kayyo masoya. Ku
taho mu taya su farin ciki sun rungumi juna. Ango da amarya soyayya ta yi muku rana. Ku rike juna da amana kar kalma ta yi kuna. Inda babu kamar ku wannan karnin ni dai a ganina. Ku kwantar da hankali aure shine sirrin ku na juna. Domin masaki a jikinsa ake samun su sakaina. Kebi na yi waƙar auren ku ya kwanta hankalina. Kun zam ango da amarya. Ki zance da kalaman soyayya amarya. Ga angon kina murmushi dan auren so ku kaiyo masoya. Ku gani wani dindirshi ko ne wani iri ko wani abu ba fa na nan fa ina ƙauye fa ni ga baki ɗaya ma ba ma zan iya zama a cikin garin ba ina ƙauye wallahi sa ku gani wani dindirin dish bidiyon wani iri yana wani iri kuma ina magana cikin sanda a hankali ba na nan ina ƙauye kuma Allah ne ya san ranar dawowa ta daga ƙauyen da nake cikin zama fitila na haska nake yin wannan bidiyon in gaya muku. To dan gadon bala'i alhamdulillahi matan da yan iskan yan uwan nawa suna suna wasu ma su samu yan iskan masu ce suna son su abin ya citira ba a cewa ana son su to ni alhamdulillahi tun da yan iskan ma yan uwana za su so ni ko wani abu kuma kai ma idan da akwai wanda yake suna sama da kai ban gan shi ba saboda comment section dina ka shigo ka bata lokaci kuma kai wannan rubutun kaga it means kai ma kana suna kamar ranka ya fita da a ce baka suna ko ta kan page ina ba za ka barantana ka tsaya kai mun comment ko wani abu ka gane kuma wai ina shiga account ɗinka sai na kana following ɗina follow back ai ba sai ka yi wannan addu'a ba ka jin gaya maka inda da ina da yanda zan ce a fito da su fofotu ni a mai da ni duba da yanayin yanda aka yi ta akan su ko wani abu kuma ba iya fofotu ba ko kai dinnan ne ka shiga cikin irin wannan halin har in ina da yanda zan wallahi zan iya akan ka ni fa akan kowa fa in mutum ya shiga cikin tashin hankali ba na jin daɗi barin gaya maka ba sai wai lallai wanda na sani ne ba nake jin ba daɗi ko ban san ka ba wallahi ka shiga bala'i ina tausaya maka a cikin rayuwar duniya ba sai ka wannan addu'a ba dan ban da dama da ina da ita zan ce a fito da su fofotu din ni a mai daddani in mai gurbin su ka gane